Allah ta ma ranka shi dade. Na jin kamar da. Wato a garin Magaji da Ɓaure akwai 'yan matsalolin da ke shigowa a 'yan kwanakin nan. Kamar yadda labarai yake shigowa kunnon mu ranka shi dade. Wane irin matsaloli ne Malam Adamu? Ranka shi dade. Ana samun matsalar rashin tsaro da 'yan sace-sace. Kai har ma kisan kai na ji an yi ranka shi dade. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato irin abubuwa da muke ji a cikin gari da gulmace-gulmace da ake yi a cikin gari ya bar cikin gari ya dawo har fada. Abin mamaki ma ranka shi daɗe wai a rasa ta inda magana za ta fito sai ta ɓangaren limamin masallaci Allah ya kai. Kuna ɗauko irin wannan magana kuna Allah wadarar mal Allah wadarar na kai lalace. Yanzu fi sabirin ranka daɗe yanzu magana da ya fi sabirin layi wai a ce duk irin wa'annan abubuwa suna faruwa. Kai. Allah taimake ka. Malam Adamu. Allah shi taimake ka. Insha Allah wannan zancen naka zan je fada wajen hakimi mu zauna da shi mu ga yadda za mu yi mu magance wannan matsalolin domin in ba mu magance shi yanzu ba to in ba haka ba abin zai zo ya fi karfin mu ma in shi a wannan. Allah shi taimake ka. Allah shi taimake ka ranka daidai muna godiya ranka shi daidai. Madalla. A tashi aje. Allah ya taimake ka. Abin da yake faruwa. Ba na son liman na magana kana yi. Haka. Yawwa don malamai magada annabawa. Allah baka nasara. Yawwa batun kazan nan kuma ka kama ɗaya mai ɗan jan wuyan nan a yanka. Allah taimake ka godiya nake. Kira ka fi karfin tarkon muhin kura ka wuce Allah sarki. Bigi sai bigi ramin kura sai anta. Ranka dade. Da Allah kamar ne. Allah ya kwana. Allah ya kwana. Gonanku. Na'am. Dama ban sa hannu ba. Ka gane? Na'am. To yanzu na sa hannu an mallaka ma. Allahu akbar. Iri tsira baya ciki.